A yanzu haka dai wato Al-Amin Mai Nasara ya haƙura da Maryam, inda a lokacin da ya haƙura da Maryam zai ba ta takardarta, inda babu shakka Al-Amin dai ya zauna ya yi shiru yana tunanin halin da zai iya shiga a lokacin da aka ce Maryam ba ta kusa da shi a yanzu haka. Inda ba komai ba ne zai sa Al-Amin ya ba wa Maryam takarda, sai dai don farin cikin mahaifiyarta, inda a yanzu haka dai farin cikin mahaifiyarta ya fi komai a cikin rayuwar Maryam, inda halin da Maryam za ta shiga bayan ta rabu da mahaifiyarta ya fi halin da za ta shiga bayan lokacin da suka rabu da Al-Amin, inda a yanzu haka dai Al-Amin ya shafa wa zuciyarsa ruwan sanyi akan cewa zai iya rayuwa ko da babu Maryam a kusa da shi. Wannan abu dai ya yi tasiri a cikin zuciyarsa yayin da Malam yake zayyana masa jawabai akan mahimmancin rabuwarsa da Maryam, inda ƙwarai da gaske Malam ya yi nasara ganin ceto Al-Amin daga cikin halin fushin mahaifiyar Maryam. Babu shakka a yanzu haka dai Al-Amin ya haƙura da Maryam har abada, inda yake tunanin yi mata ma saki uku, inda a huɗubar Malam ya ce mai zai mata saki ko da guda ɗaya ne domin hankalin mahaifiyar Maryam ya kwanta. To mai sauraro, kada ka sha'afa a cikin wannan sharhi namu da wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24, inda babu shakka Hausa DM 24 za ta rinka kawo muku sharshin labari na da kuma sauran sharshika irin su sharhin gidan sarauta da kuma manyan mata da kuma su garwashi, duk dai a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. To mai sauraro, ka kasance da Hausa 24 a cikin wayarka domin jin sharshin labari na. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, idan yau ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. To a yanzu haka dai za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan sharhi namu na cikin shirin labari na. Babu shakka dai Maryam tana jin ciwon rabuwarta da Al-Amin, inda babu shakka ba ta taɓa sanin cewa ta kamu da son Al-Amin ba sosai sai a lokacin nan, inda ake ƙoƙarin raba su tare a juna. Babu shakka a wannan dalilin ne ta gane cewa fa ita a yanzu ba za ta iya rayuwa ba in ba tare da Al-Amin Mai Nasara ba, wato mijinta. To amma sakamakon farin cikin mahaifiyarta da kuma rashin lafiyar mahaifiyarta, dole zai sa su rabu domin farantawa mahaifiyar Maryam. Ita kanta Maryam ba ta son abubuwan da zai ɓata wa mahaifiyarta rai, inda ita ma a shirye take ta ɗauki wannan ƙaddara ta rashin Al-Amin a kusa da ita. To mai sauraro, da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin labari na. Kada ka manta da sunan tashar tamu DM Hausa 24. Idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe da kana alamar ƙararrawa.